Danbu Cosmetics muna da kayan kawa, muna da man shafawa kala-kala na zamani mai da tsohuwa yarinya. Ina matan da suke buƙatar su yi manyan mazaunai. Ku garzayo Danbu Cosmetics, wata ɗaya ne kacal zaki ga mazaunanki sun canza. Kana buƙatar amarya ko uwar gida ta yi kyawun jiki? To ka yi amfani da set ɗinmu na Samira Tonin Milk da ke kamfanin Danbu domin fita kunyar iyalinka. Yar uwa, ki yi amfani da sabulu na Makari da kuma mai na Makari domin yana sanya sheƙin fata na kamfanin Danbu Cosmetics. A Danbu Cosmetics suna da mayukan da suke ba da dukkanin kulawa na fata da kuma jikin ya mace. Muna da akwatunan aure, jakukkuna, takalma, turaruka na zamani. Muna sai da su a kan farashi mai rahusa. Kina buƙatar kyawun jiki da kyawun fata? Ki yi amfani da vitamin C supplement namu na kamfanin Danbu Cosmetics. Yar uwata ki nemi wannan domin gyaran jiki, gyaran gashi da kuma gyaran farce a kamfaninmu na Danbu Cosmetics. Ku garzayo Danbu Cosmetics domin ganewa idan. Muna nan a kasuwar Tarauni, No. 1 opposite MTN office.